mafarkin yaro na san wata ran zai zamo babba, dan na sarrafi wata ran shi ne zai tallafa. Na yaro na terite mafarki na ɗauki biro na rubuta burina akan takarda na ke sana rayuwata. Ina cewa Allah zai cika burina. Wasu suka ce min ka daina mafarkin ka, wasu suka ce ba za ka kai ga buri ba, amma zuciyata ta ce kada ka koma, ka dogara da Allah ka bi hanyarka. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba sai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Na sha wahala ban daina tafiyata ba, na fuskanci kunci ban karya zuciyata ba, idan na faɗi in tashi sannan in ci gaba, domin na san Allah ba zai bar ni ba. Dare yayi na rubuta waƙata, rana ta fito na bi nan na ga hanyata, ko da babu kuri din nan a cikin aljuna, ina da imani a cikin zuciyata. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba zai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Na kai wakata studio da wahala, na tara kudina da kokari da juriya, na tsaya gaban makirfon da addu'a, na ce ya Allah kasa ta zama nasara. Barin suna nake san ɗaukaka ba don kudi kawai nake neman arziki ba, ina so in nuna abin da ke zuciya, zama abin koyi ga masu mafarkin su. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba zai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Ga yau mutane suna kira na da suna, jiya kuma babu wanda ya san sunana, yau suna neman hoto da ne a hanya, na ce alhamdulillah Allah ne sila. Daga ƙasa na fara hawa mataki, dan hakuri na fara hawa mataki, duk abin da na samu banawa bani, daga wajen Allah nake samun matsayi. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba zai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Ya Allah ka da ɗauka ka taro da ni, kada kuɗi da suna su canza ni, kasa in tuna da waɗanda suka taimake ni, kasa in zama Yusuf din nan da ka fara halitta ni. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba zai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Mafarki yaro zai zama babba, dan na sarrafi ba zai gaza ba, da taimakonsa zan cika burina a duniyar nan inda rai da rabo. Daga mafarki na fara tafiya, da taimakon Allah na samu nasara, ni Yusuf yan nasuwa na gode wa Allah, shi ne ya kai ni matakin nan da nake alfahari.